Bawan Allah, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina tambaya gare ka. Allah ya sa na sani. A tsakanin Saddam da Boro, za ka yi faɗa min wanda zai kawo nan kujera? Zan iya faɗa maka wanda ya kamata a zaɓa kuma wanda ya kamata ya cin mulkin kuna kai. Ok, to bismillah. A gaskiya Saddam Bello za mu zaɓa. Subhanallah. Saddam Bello shi muke so. Baba, we dey start new year. Wallahi duru. Because say Messi na go. Ya sunanka? Sunana Malam Muhammad. Ok, to a tsakanin 'yan takarkarun namun nan guda biyu, tsakanin Muhammad Buba Boro da Saddam, wa kuma gani zai kawo nan kujera? Gaskiya wanda muke so kawo kujera a ra'ayinmu an ce naka sai naka. Haka gaskiya mu a ra'ayinmu a mu yankin funa kai gaskiya mun fi son mu saboda gaskiya Boro mu ya fi kulawa da mu ya fi mana ayyuka da yawa. Gaskiya ba za mu je mu dauko wani ba wanda bai san damuwoyin mu bai san waye mu ba, kawai mun ba shi ƙuri'un mu ne a banza. Wancan shekaran ya zo ya walakanta mu gaskiya namu za mu gaskiya mu. Thank you, na gode. Na ce mutunci da mutuntawa sai Muhammad Buba Boro.